amma inda muke kuskure a siyasar mu shine galibi wanda suke shugabanni suna kallon set din da suka goyi bayan su aka yakin neman zaɓe tare, ko mutum ya cancanta ko bai cancanta ba za a bashi mukami ba don koyo ba don yana tare da mu, ko mun cancantar mutum in yana gwamnatin baya to ko bai cancanta ba. Wannan haka ake tun daga sama har kasa, tun daga karamar hukuma har federal government haka ake yi. A yau idan za a yi canjin shugaban kasa sai ya canja dukkan ministoci, dukkan famsec sai ya canja su, ko da a cikin su akwai wanda ya kai imanin Umar sai an canja shi, saboda wannan ya tafi ne gwamnatin baya ce tilka ummatun qad khalat, shi babu ruwan shi da ita, ba haka bane ba. To shi ko abin da ya kamata a kalla wa ya cancanta. A akwai wanda ya goyi bayan ka ya yi ta mutunka amma bai cancanta ba, sai ka bashi hakuri ko a bashi kyauta ko a yi masa wani abin daban, amma ba za a dora shi kan amana jama'a ba, ba za a dora shi kan dukiyar jama'a ba sai in yana da iya riƙon amana. Akwai wanda bai goyi bayan ka ba amma zai iya rike wannan amanar, shikenan sai a kawo shi. Kai ma da ka goyi baya ka zo ka goyi baya, amma ai ba ka goyi baya bane ba dan a baka kujerar maka ko umara ko da a baka floti ko da a baka abin nan, ka goyi baya dan a samu canji a jiha gaba daya. Me yasa miyar da zaka dora a gidanka tafi maka muhimmanci sama da abin da ya shafi makomar al'ummar jihar ka gaba daya? Rigar da zaka sa tafi muhimmanci sama da ka zabo wanda kake ganin zai kawo gyara ta fuskar bangarorin rayuwa daban-daban. Wato duka mu sai mun koyi siyasa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta.